To a takaice me abubuwan da kake son a yi domin a kawo ƙarshen wannan abu? To mu abun da muke so a inda don Allah za a yi. Mm. To a hidda 'yan siyasa ga wagga haraka ta mu. A hidda duk wani son zuciya a da a ceci rayukan jama'a da ake kashewa. Waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar sa kai a soke ta don a soke ta sot. In an ka soke ta to mu kuma sai a jira a samu shugabanninmu daga ciki su zo su zauna su ma su soke ƙungiyar wannan bindiga da suke ɗauka. A bar jami'an tsaron Najeriya su yi aikin su kamar yadda doka ta tanada bisa kowane ɗan Najeriya. Ɗaya daga cikin matsalolin da ake magana akai shine ku ba ku ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, idan an yi sulhu da mutum guda wani yana iya cewa ba haka ba. Wannan tawaga da kake jagoranta yanzu ta shafi wani shiya ne ta mutanenku? To wannan magana taka ko na ji daɗin ta. Lalle tahiya ce kamar yadda mutanen Najeriya suke kowane an kai mai abu to shi ke tahiya ya aikata da kai shi saboda mu ba kungiyanci mun ka hito da abun ba daga ramuwar gayya ne abun ya kai haka to kaga dole ne a samu rarrabuwar kanu cikin harkar amma yanzu duk abun da ina tabbata ma kungiyar yan bindigar da na shahi daga bakin titin jaji har abun da ya shahi yankin gangara da suke magana to duk yaran da annan ina iya zan magana da su baki daya kamar yadda ni fara magana da su yanzu sun tsagaya ta wuta ina jin suna ca jami'an tsaro na ca ana ba ta kashi kamara kan ina kan to ba haka bane ni dakatar da yaran nan kuma ni roƙe su kuma ni ban haiha su ba kuma ban sa su ba kuma ba ni so musu bindigogi dukan su ne ba su ba amma duka na samu shugabannin su kamar yadda in al'amari ya kama su ma na shugabannin Najeriya su zo su samu wannan su je su samu wannan ni je ni roƙe su saboda don Allah su je waɗannan mutanen da ake kashewa waɗanda ba su ji ba su gani ba don Allah mu a bar kashe su a zo a zauna lafiya suka je kuma suka bani haɗin kai suka ce wani ka je ka nemi mutanen nan in sun yarda a bar kashe talakawan da ba su ji ba su gani ba a soke ƙungiyar sa kai a zo a zauna lafiya su jami'an tsaro kuma a zo a ɗauki mataki kansu su a bar samun 'yan barandan mutane da 'yan iska suna shiga cikinsu suna zuwa suna sa ana kama mutane kaga dole ne ko ni rashin imanin mu dole ne mu bar kashe mutane ka fahimci abin da nake nuhi to don haka ni je ni same su kuma duk suka amince man da haka din suka ce man ka je kai magana da mutanen nan ni rubuta takarda ni kuma ni aika min malamai saboda ina son ai harkar gaskiya ba yaudara cikin ta nace aje a kai ma limamin shinkahi daga limamin shinkahi ji ya bata imiya shi ma aje ya mai jagora su je zuwa samun limamai manya har zuwa ga Abakar na Abakar gumi aje ai zama har zuwa wurin sarkin musulmi in sun yarda mu mun alƙawarin za mu bari yawo da bindiga yankin mu amma ba mu ce yankin kowa ba mu yankin mu muke magana kamar yadda ka ce wani yanki kaga mu ma tsakanin mu ma muna faɗa ce wada ce wanga kori shanun wancan mu ma mu faɗa tsakanin mu kaga ba ka ce kana dukan ma wannan kamar yanzu gwamnan Zamfara zai ce zai dukan ma gwamnan Katsina kaga ba shi ƙarya ko to mu ma kamar haka ne mu nan bangaren mu muke magana babu ruwan mu da wani bangare kuma ba mu iya cewa ga da aje su ma a same su amma mu yanke mu muke magana mu taimaka ma talakawan mu da Hausawan mu da Fulanin mu a bakkashi su zauna lafiya ɗaya uba ɗaya muke a bar mu zo mu zaman lafiya tsakanin mu duk a hidda muna harkar siyasa ba ka junan mu wata kungiya ta sa kai duk da an ka ɗauki aƙida a soke mu na ita mu zo a bar mu zauna lafiya to kamar daga ƙarshe kuma kamar yadda na ce a kwatankwacin mutum nawa ne ke ƙarƙashin ka yara to gaskiya saboda Allah da Annabi idan za ka yanke ni ban iya faɗa masu ba saboda Allah da Annabi suna da yawan gaske kamar kiyasi to la kai Allah da ya sauwaki kiyasi dai bai ya gani saboda ba ni so a ce bakin wani ƙarya ta fita ga bakin wani duk abin da zan faɗa ma na haisa in faɗa ma shi bakin gaskiya ta amma ka bari in ni bincike ran da Allah ya sake haɗa mu ko da a wani waya ne ko a wani wuri ne zan gaya ma adadin su sai a batun maulidi da aka magana turjiya ya maulidi ban yi maulidi ba duk maganar banza ce duk wani wanda ya zo ya ce turjiya ya maulidi ya yi mai ƙarya ce kuma wani gari ne maulidin kowane malami ni gayyata wani gari ni gayyace su maulidi kowane unguwa ni yi shi kowane wuri ni maulidi ni wallahi ban yi maulidi ba kuma ban jagoranci maulidi ba kuma duk bana ban taba zuwa an ga aka maulidi ni zauna ba sai dai ina gehe ina harakata ba abin da sha ban kai ni je ina kuma karatu da ake magana ina karatu saboda ko da ni tashi karami ina karatu ina koyo
saboda na saba da addini, ina sallah ina komi, kuma dama haka aka koya tamman gidanmu. Akwai sanda aka ce ka sa dokar yin sallah a wuraren da kake ciki, da gaske ne wannan magana? Wace irin doka sallah? Cewa kowa dole ya sallah karfe 2. Karfe 2? To ai yanzu nan ne ka duba agogo yanzu karfe nawa muke? Karfe 2 sauran minti 5. To yanzu ka je wani wuri an kira ba magarin turi. Tun ɗaya suka sallasu, ni ina ruwa wasu ma tun ƙarfe 12. An ce wannan saboda ko alaƙar, an ce wannan ko saboda alaƙar ka da wasu wanda ake cewa suna da aƙidar Boko Haram ne. To ni na ce ma ba mu da Boko Haram nan, ba mu santa ba. Kwata-kwata. To ina mun ka san su. Kai da an mai jiha na su tena tsakanin mu da Maiduguri. A to ai akwai waya da Waya to sai suna biyan wayoyin mu wanda sun ka taba kama waya ta yana waya da dan Boko Haram. Mu ba mu san su ba. In su na san su mu Fulani ne. Su kuma waɗannan Hausawa ne, domin suna son da kuɗin suna son sai ƙarya. Mu ba mu da alaƙa da Boko Haram, mu Fulani ne waɗannan Hausawa, ba mu da sa hannu da su ba. Da mukulo ne da mata masu ciki da ƙananan yara. Abun da ya ban tsoro shine ka ce wallahi tallahi baka san an yi ba. Shin haka ne? Wallahi ni ban da sa hannu, kuma wallahi ban san an yi ba. Kuma baka san yaran da na yi ba. Ina tabbata ma jama'a ne. Wanga an yi mai yau wurin nan, wanga an yi mai gobe wurin nan, wani an yi mai gobe, shin wani me zai hana ta yi abin da bai dace ba? Ai abin da ake yi a Najeriya ba turki ɗaya ke a ɗan bindiga ba. Ka tuna in sai a yi abu cahi a ce turji. Turjin ga 10 ne, guda fa ne. Sai a yi abu sabon birni a ce turji. Sai a yi abu Maradon a ce turji. Shin turjin ga ai abu shinkahi a ce turji. Ai abu isa turji. Shin shi turjin ga kirewa ka ko ina ko ba mutum guda ne. To kawai dai harka ce ta dai su 'yan siyasa ba su san kowa ba, turji sun ka sani saboda shi ya taba sulhu da su, saboda haka ne suka kama suna ne suna mai shiri. To ka talla kusan abin da duniya ke cewa game da ƙona wa'annan mutane shine hatsarin da ya samu na hadari ya far musu na gehen sojoji da sauransu. Aka ce mutane duniya ta ɗauki cewa ka ɗauki honsa ne na kashe wa'annan mutanen, gaskiya ne? To ni ban da sa hannu, ni kuma waɗannan na ban Allah da ya halicce su ya isan masu abin da sun kai, saboda su an kai masu, saboda su ba su ga haraka kuma ba su shawarta, kuma ka koma ga talakawan da suka sarakuna da na rene su baka wanga labari. Saboda haka in ce abin da su aka yi masu sai na rama, to kenan abin da Allah da ya halicce su ya dura musu ina yayi musu shiya. Saboda haka ni waɗannan ba wanda ya taɓa jin nace zan je in kashe wani dalilin su, ba wanda ya taɓa jin nace zan je in ɗauki fansa kansu, saboda na ban ma wanda ya halicce su shi ya ɗura musu wannan ranar, kuma shi ya ɗura musu wannan lalura. Saboda haka kawai ni na yi tawakkali ga Allah. Wannan magana duk a ce wai saboda wannan ba gaskiya bane. Aka ce an kashe Fulaci ko da ba mai bindiga bane, ko kuke zuwa kuna ɗaukan fansa? Saboda ba ya da wurin da zai kai kuka a Najeriya. Ai mu ma da ba mu abinda mun ka fahimta ga ta mu fahimta, mu da ba barayin bane, makiyaya ne masu ɗauka sanda suna kiwo. Ba ruwanmu da karatun boko, ba ruwanmu da karatun komi da addini, kawai na sallar mu ɗaya mun ka sani. Ba ruwanmu da wani dai mu canfa wani mu ce ga abin da yake kiwo ɗaya mun ka sani, sai karatun mu na Islamiyya. Shi ɗaya iyayen mu na koyar da mu, to daga haka mu ma an ka zo ana kashe mu. To su yanzu kuɗanan da ake kashewa ai mu ma ganin muke tunda ana kashe su, mu ma don irin abin da yasa aka kashe mu shi yasa aka kashe tunda ba su yi komi ba, shi yasa mu ma muke zuwa muna rama masu abin da su aka yi masu. Amma kai akan kanka me dalilin ka kai sanda ka fara daukan bindiga, menene sila? Filani yan uwana nace ma aka kashe, yan uwana aka kashe, aka kora shanun mu duka ilahirin su sun yi sama da nage 1000, aka kai su zurmi, daga zurmi aka yi maradin da su. Emiyan shinkafa ya san wagga, emiyan zurmi ya san wagga, duk wani jami'in tsaro na wannan lokaci ya san wagga magana. Saboda haka ni ma da ni ga ba wurin kai kuka, ba mu sata, ba mu mafari, ba mu samu hukumar da ta shaide mu ba, don hakan ga muka ce to tunda duk an mai da kabilar Fulani waɗanda ake kashewa, ba mu yarda a ƙare mu muna kallo, shi yasa ni ɗauki bindiga. To a tambayar da nake son in yi, abin da ya bani mamaki, abin da ya faru ne da mata masu ciki da ƙananan yara. Abin da ya ban tsoro shine ka ce wallahi tallahi baka san an yi ba. Shin haka ne? Wallahi ni ban da sa hannu, kuma wallahi ban san an yi ba. Kuma baka san yaran da na yi ba. Ina tabbata ma jama'a ne. Wanga an yi mai yau wurin nan, wanga an yi mai gobe wurin nan, wani an yi mai gobe, shin wani me zai hana ta yi abin da bai dace ba? Ai abin da ake yi a Najeriya ba turki ɗaya ke
a dan bindiga ba Mm. ka tuna sai ayi abu cahi a ce turji Mm. turjin ga 10 ne guda fa ne Mm. sai ayi abu sabon birni a ce turji Mm. sai ayi abu maradon a ce turji Mm. shin turjin ga ayi abu shinkahi a ce turji ayi abu isa turji shin shi turjin ga kirewa ka ko ina ko ba mutum guda ne Mm. to kawai dai harka ce ta dai su 'yan siyasa ba su san kowa ba turji sun ka sani saboda shi ya taba sulhu da su saboda haka ne suka kama suna ne suna mai shiri To Kacalla kusan abin da duniya ke cewa game da ƙona wa'annan mutane shine hatsarin da ya samu na haɗari ya far musu na gehen sojoji da sauransu. Aka ce mutane duniya ta ɗauki cewa ka ɗauki honsa ne na kashe wa'annan mutanen, gaskiya ne? to ni ban da sa hannu ni kuma waɗannan na ban Allah da ya halicce su ya isan masu abin da sun kai saboda su an kai masu saboda su ba su ga haraka kuma ba su shawarta kuma ka koma ga talakawan da suka sarakuna da na rene su baka wanga labari saboda haka in ce abin da su aka yi masu sai na rama to kenan abin da Allah da ya halicce su ya dura musu ina yayi musu shi saboda haka ni waɗannan ba wanda ya taɓa jin nace zan je in kashe wani dalilin su ba wanda ya taɓa jin nace zan je in ɗauki fansa kansu saboda na ban ma wanda ya halicce su shi ya ɗura musu wannan ranar kuma shi ya ɗura musu wannan lalura saboda haka kawai ni na yi tawakkali ga Allah wannan magana duk a ce wai saboda wannan ba gaskiya bane